sannan na kai ƙara zuwa gurin Allah in ci gaba da addu'a. Wato a takaice bayan wata 3 da auren ku ya canza. Ya mai shari'a. Wato bayan duk waɗannan abubuwan nan sun canza, rashin kula da ke da kike faɗa da sauransu. Shin kin kai ƙarasa zuwa wajen waliyansa ko kuma naki? A'a ya mai shari'a. In ban da antina da na faɗa maka ta ce in dinga addu'a komai zai wuce. Daga nan sai kuma aka yi yaya? Na ci gaba da addu'a ya mai shari'a. Amma babu wani abu da ya canza, sai gaba ma da abubuwa suke yi. Ya taɓa yin tafiya na kwana 3 ba tare da na sani ba. Kawai ya fita, na ga dare ya yi bai dawo ba. Da na ga daren ya yi yawa, kusan karfe 1:30. Da na kira shi a waya ya ce min wai sun je samina, zai kusan kwana 3. Babu mace mai muhimmanci a gurin mijinta da za ta fuskanci irin wannan wulakancin da yake mu. Wai shin kin yi masa wani laifi ne da ya jawo waɗannan canje-canjen nan ko dai haka kawai? Ya sani na ban masa wani laifi ba, amma da yake ɗan adam ajizi ne ko na yi masa wani laifi ban sani ba. Don haka na same shi, na durƙusa a gaban shi ina kuka da ya faɗa min laifin da na mai. In na gyarawa ne sai in gyara. In kuma laifi na masa, ya yi haƙuri mu ci gaba da zaman aurenmu. Amma bawan Allah nan bai ce min komai ba, haka ya tsallake ni ya tafi. Shin auren da kuka yi, Azima, na soyayya ne ko dai haka kuka yi? Ni ɗalibarsa ce a jami'a. Tun muna 100 level muka fara soyayya da shi, har na kammala karatun digiri ɗina. Mutum 3 na ƙi yadda na aure su, na zaɓe shi. Shin me dalilin da ya sa kika zaɓi aurensa fiye da waɗannan mutane da suka neme ki? Saboda na yi zargin za mu zauna lafiya da shi. Na zaci ya fahimci rayuwar aure da zamantakewa, ta yadda zai iya yin adalci ga duk wanda yake tare da shi. Na zaci yana da rufin asiri da zai iya ɗaukan nauyin iyali, ya biya dukkan bukatunsu na wajibi daidai gwargwadonsa. Na zaci za mu haifi yara da za su zama abin alfaharinmu da kuma alfaharin dukkan musulmi. Na zaci soyayyen da yake nuna min za ta ɗaure har izuwa numfashinmu na ƙarshe. Wannan dalilin ne yasa na aure shi, na fifita shi fiye da duk waɗanda suke nema na. Kotun soyayya, soyayya.